Be
short. Every so you money papa ya you madam. How you money bonus we are. Minister papa ya you madam. Na minister bonus on the mama. Mutina memba funa kandamza. Yena biri nyina zo.
mesa nkuo na menyetwe afa mu ma me dawra ma me monu kon kon we afa jena mi ani monya mo na me dungo na me made mama batum pai na me mo afa mu ma me dawra ma me monu kon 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 afa jena mi ani monya yesu da ya ma mi o meka Makama kachira mansai namne dawa ya mami naga achira man Makama kachira mansai Makama kachira ni bengina Makama kachira mansai Oh dawa ya mami naga
Magana babu me magana eh ya Allah shine sarki shi alchemu nace yamma gafasarewa babu kowai hannun dama hagufa babu kowai hey ya sake mini rayuwana ya bari na gankan kudina ni ya bari komina ya jismu ka bar shanin magani ka bar shanin mai turu akama Allah na gode ka sake mini rayuwana rayuwana na gode ka bari na gan kai komina komina ya tsoka tsagare ka Allah Oh,
Namazas
mama kade na mazaza ya veve na mewe ye mio na mazaza ya kama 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 ya mama kade Na mazaza ya kama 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 Yare mama kadem Oh Atoda Ehuma mejidie jo Nansu Kristo Somimu Yeah.
Yesu Sorry for the one team. I'm in phone call.
sauna mo jamwa are show na wo from are show na mi awrade me ne wo yakopon ho inza o konkon ni na wo jofo December.